ba biya na ga shawara in zaki dauka. Kin san me? Ba za ki yi fada da Sadiya ba, ki kyale ta kawai. Sadiya ta cuce ki, kawai ki bata da Allah. Wani shari'an kuma sai a lahira za a yi shi. Amma a nan gidan duniya kike cewa za ki rama abin da Sadiya ta yi miki. Ko me kika mata wallahi baki fanshi abin da ta yi miki ba. Wallahi baki fanshi ba. Kawai ki yi haƙuri, ki kyale ta kawai. Kin ce za a yi mutuwan kasko. Kika tashi daga nan har kika ji gidan Sadiya. Baki ga Sadiya ba, gidan na buɗe. Baki iya shiga gidan nan fa. Haka kika juye ba kika dawo. Kaɗa ta kai cin wannan abu. Amma matsayin kuma kin ce ke za a yi mutuwan kasko. Idan har mutuwan kasko nan fa za a yi fa, abin da ya kamata ki yi kenan fa. An bar miki gate a buɗe. Da zaki banki gidan nan ki shiga, duk abin da ya faru kenan. Kuma duk abin da ya tafasa nan ya dade bai kone ba. To baki yi haka ba. Amma kina nan ko lokaci kina nan kina ta haushi. Haushi na an gaya miki yana shiga jikinta ne. Ita fa abin da ke son ta yi ta riga ta gama da abinki. Dole ta ce miki ba ta da lokacin faɗa da ke kuma. Domin ta riga ta gama aiki da ke. Ta riga ta gama. Ke yanzu ba za ki iya ramawa ba. Tsakanin da Allah ba za ki iya ramawa ba. Ko shekara nan 1000 ba za ki samu tsiraicin Sadiya ba. Ba za ki taɓa samu ba. Domin Sadiya tana da mugun wayan da ba ki tunani. Shi rayuwa idan ka zama celebrity, kama kanka kake yi, ba sakin kanka kake saka kaka ba. Ke kin sani. A matsayin ki na celebrity kin yi abin na farko ya dame ki, kina nan kina ta kukan farko. Yanzu kin zo kin kuma kun je kun ce wai tsohon bidiyo. Tsakani da Allah wannan ba tsohon bidiyo bane. Ba tsohon bidiyo bane. Domin inda tsohon bidiyo ne tun lokacin nan da wancan ya fito, da wannan ma ya fito, da ai wannan biyun sun fito. To ba su fito ba, suna jiran me? Ba su fito ba. Wannan fa bidiyo fa ku duba fa ku ga ba sai da fa kika yi fada da Sadiya fa, sannan daga baya fa sannan wannan abin ya fito, sannan kuke sa tsohon bidiyo ne. Ba tsohon bidiyo bane. Ana ganin tsohon bidiyo ana ganewa. To yanzu ya kamata da ki yi hankali, ki lura wannan abubuwan ki kyale shi, ki kyale Sadiya. Wannan abun ba za ki iya raba fada da Sadiya ba.